Kawai kai ne ka san ama duniyar na Auta TV. Idan ka shiga ka yi subscribing, kana kuma ka danna ƙararrawa. Sannan kuma za ka samu shirye-shirye na barkwanci wanda suka fi kowanne daɗi. Dama yi kun san halinsa, uban barkwanci ne. Kunna min na kalla domin na shege kwarkwata idanuna. Bani waya. Ne gaskiya an je da ni. Unguwan ma wai in zani dole sai na je da kai? To in ma yanzu ni in aka banna nan ni gaskiya tsoro nake ji ko kuma yara su ta lekowa suna tsokana ta kuma ni ba a taɓa zuwa gidan da ni ba. So kake in ta yawo da kai kaman jariri kenan? Ni gaskiya kwara ma mu koma binnin nan kawai tun da muka zo kawai nan muka tare alƙur'an ni kwara ta ake yi. Ba inda na sani kuma ke in zaki fita unguwa ki tafi dillancin ki ba za ki tafi da ni ba hawa ba. Yar uwarka ma ba haƙura ta yi ta zauna a gida ba? Ko kai zan ta yawo da kai a gari ne? Yar uwa ta kika ce amma ni dai gaskiya dan Allah ya tafi da ni. Oh aje da ni. Alhaji Makkatu, sallah maka sallah Madina. Kwarai haka magana take ina zuwa. Tun daga can naji kanshin harami. Zan je na ba wannan ebo min ruwa wani yaro ne. Bai dawo ba? Bai dawo ba har yanzu. Allah sarki. Ngwara ana? Nan gidan biki za mu je. Allah sarki. Mu dan je mu dawo. To zaka ci ne? Ban hana ka ba? Ina so ba. Ban hana ka in mun tafi kaga abu a gurin mutane ka ce kana zaka ci ba? Haka za mu je gidan bikin kana min a cikin mutane kana cewa a baka zaka ci. Hajjaju, shi yaro hakuri ake da shi. Tun da har yana so din Hajjaju. Rabu da shi ba zai ci ba. Cire hannun na ka in doke. Hajjaju barin karasa. Shi ke sai layi ya zo kaina na. Sai mun dawo. A dawo lafiya. Mu ce mu tafi. Yaro yana son abu. Kawai kai ne ka san ama duniyar na Auta TV. Idan ka shiga ka yi subscribing, kana kuma ka danna ƙararrawa. Sannan kuma za ka samu shirye-shirye na barkwanci wanda suka fi kowanne daɗi. Dama yi kun san halinsa, uban barkwanci ne. Kunna min na kalla domin na shege kwarkwata idanuna. Bani waya.